Amurka ta yi ikirarin kaiwa babbar tashar samar da makamin nukiliya ta Iran hari cikin daren jiya, tana mai gargadin kasar da cewa za ta fuskanci karin hare-hare matukar bata karbi ta yin zaman lafiya da ake yi mata ba. Bayan daukar kwanaki yana shawarar shiga yakin ko akasin haka, a ƙarshe dai shugaban kasar Donald Trump ya tabbatar da shiga yakin bayan da sojojin Amurka suka kaddamar da harin da cikin dare, matakin da ba shakka zai zafafa yakin. A cewar Trump, wannan ba shine kadai gurin da sojojin Amurka za su kai hari ba, don haka guban kasar tana hannun shugabanninta, wato ko dai su rungumi zaman lafiya ko kuma su fuskanci barna mafi muni. Manyan tashoshin samar da nukiliyar Iran uku, wato Natanz, Isfahan da kuma Fordo ne sojojin Amurka suka kaddamarwa da hari ta hanyar amfani da manyan makamai na bunker buster guda 6, yayin da aka harba wasu karin makamai masu linzami guda 30. A wani labarin mai alaka da wannan shine bayanai daga birnin Tel Aviv na Isra'ila na cewa Iran ta kaddamar da munanan hare-hare cikin daren jiya da manyan makamai masu gudun gaske, jim kaɗan bayan harin da Amurka ta kai kan tashoshin nukiliyarta. Wannan na zama tamkar mayar da martani ko kuma ƙara ƙaimi a ƙoƙarin da take na kare kanta daga hare-haren Isra'ila. Da yake mayar da martani kan sabbin hare-haren na Amurka, ministan harkokin wajen Iran a shafinsa na X, Abbas Arakci, ya ce hari kan tashoshin nukiliyar ƙasar ba nasara bace ga Amurka ko Isra'ila, kasancewar ƙasarsa ta tanadi dukkanin makamai da kayan yakin da take bukata don kare kanta. Arakci ya ce Amurka ta take dokokin ƙasa da ƙasa da kuma dokokin makaman nukiliya